Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka kuma sannunku da ziyartar wannan shafi nawa mai albarka mai suna Abba Ilmantarwa TV. Alal haƙiƙa wannan channel sabon channel ne wanda na buɗe. Ina da wani channel banda wannan, amma wannan sabon channel ne wanda na buɗe don ilmantar da jama'a a Hausance. To a yau zan yi magana akan yadda za ka iya samun kyautan data kullum wanda za ka dinga browsing da shi kullum idan kana amfani da MTN ta hanyar amfani da Stack VPN app. To za ku iya subscribing ɗin channel ɗina kuma ku danna ƙararrawa domin sauraron duka wani bidiyo ɗina wanda zan saki sabo. To ku biyo ni a wannan bidiyon, zan nuna muku yadda za ku yi setting ɗin Stack VPN ɗinku don samun data ta MTN kyauta wanda za ku dinga browsing a kullum. Na gode. Da za ku yi idan kuna so ku samu data kyauta, farkon abin da za ku yi shine za ka je Google Play Store ka downloading ɗin Stack VPN Reloaded app a Google Play Store. Amma ka tabbatar Stack VPN Reloaded app ɗinka sabon Stack VPN ne, domin in ba sabon Stack VPN ne ba za ka iya samun data kyauta ba wanda za ka dinga browsing da shi kullum ta MTN ɗinka. To ka tabbatar sabon Stack VPN ne kai downloading a Google Play Store. Bayan ka yi downloading ɗin Stack VPN app ta Google Play Store, sai ka zo ka yi amfani da wannan setting ɗin da zan nuna muku yanzu. In ka zo sai ka shiga custom, ka danna custom. Bayan ka danna custom, sai ka shiga select connection mode. In ka shiga select connection mode, sai ka sa HTTP ɗin nan sai ka danna shi. To bayan ka danna HTTP ɗin nan, sai ka zo wurin server port, sai ka sa 8080 yanda na saka ɗin nan, sai ka sa OK. Sai ka zo ka sa host header shi ma, sai ka sa single header. Host header sai za ka iya sa freebasics.com. Yanda na sa ɗin nan za ka sa freebasics.com. Sai ka zo sai header line, sai ka sa single line. Sai ka zo kada ka danna wannan reverse proxy ɗin, ka bar shi yanda yake. Ka tabbatar ba kai ticking ɗin wannan reverse proxy ɗin ba. Sai ka zo proxy host. Wurin proxy host sai ka sa 10.199 199 10.2 10.199.212.2. Bayan ka saka wannan setting ɗin sai ka sa OK. Sai ka zo wurin proxy port, sai ka sa 8080 sai ka sa OK. To da fatan kun fahimci wannan setting ɗin da na yi. Sai ku zo, bayan kun gama wannan setting ɗin sai ku zo wurin tweaks ɗin nan, sai ku sa MTN 50 MB. To wurin tweaks ɗin nan sai ku danna, sai ku sa MTN 50 MB daily. To bayan ka sa wannan MTN 50 MB daily ɗin nan ka danna shi, sai ka zo ka sa
wannan sai ka danna wannan jan button ɗin nan. To da zaran ka danna wannan jan button ɗin zai dinga loading, za a ga ya nuna ma green, ka ga alamar ya yi connecting kenan. Zai danna green, ka ga yana loading. Bayan ya danna green zai in ya connecting, in ya gama searching zai connecting. Zai yi connecting. To kun ga connecting ya nuna green ɗin nan. Za ku ga alaman makulli a sama, alaman kenan ya yi connecting. To za ka samu datan ya riga ya buɗe kenan, za ka iya amfani da shi. Kullum idan kana so ka yi amfani da data za ka iya zuwa, ba sai ka bi wannan setting ɗin ba, kawai danna wannan button ɗin za ka yi, zai nuna green kuma alaman makulli a sama zai nuna, alaman data ya nuna kenan, za ka iya amfani da shi kullum. To da fatan kun fahimci wannan yanda ake setting ɗin Star VPN domin samun data. Kada ku manta ku yi subscribing kuma ku yi sharing. Ku biyo ni a nan gaba. Na gode.